da yamma yayi ba su gan shi ba sai su dawo gida. Ana dawo gida kona na 10 kawai sai babbai ne ya hau sama sai ya gan rakumi guda biyu suna zuwa da fararen kaya, dukan fararen kaya, fararen rawani suna zuwa, sai ce ga wanda kuke jira. Saboda kai malam Tijani, duniya Allah kare ne san shi, Allah shine Allah. Wai ba Yahude shine ya nuna ma musulmai ga manzon Allah can ba su gan shi ba Yahude. Sai suka tashi suka same shi suna zikiri suna rawa suna ce tala albadru alaina min saniyatil wada'i wajaba shukru alaina ما دعا لله داعي أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي يا رسول الله. سيشبو ya tsaya wajen masallaci na Quba nan ne ya yi juma'a guda biyu, ya yi juma'a ya dawo kuma ya sake juma'a. Ya ce ba nan ba ne, ba nan ba ne, inda aka ce in je yana gaba. Sai rakumin ya zo ya ce kuma rakumin kowa ya ce ya Rasulullah ka zo gidana, ni mai kudi ne, ina da abinci, ina da komai. Ya Rasulullah ka zo gidana, mu masu karfi ne, mu na kabila kaza. Ya Rasulullah kowa yana magana. Manzo Allah ya ce ku bar rakumin, shi rakumin zai fadi, shi rakumin zai nuna inda zan sauka. Shikenan sai rakumin ya tafi, ya zo har kofar masallaci manzo Allah, sai ya durkusa, ya yi ƙara, ya tashi. Manzo Allah ya ce nan ne kofar masallaci na. Ya tashi ya tafi dan kadan, ya durkusa. Manzo Allah ya ce haza huwal manzil insha Allah, wannan shine gida. Shi wannan wurin nabiyun shine dakin sayyidatuna Aisha, shine kabarin manzon Allah yanzu. Domin albishirinku manzon Allah bai da daki. Manzon Allah bai da daki. Shehu Ibrahim ya ce kun san abin da ya sa manzon Allah bai da daki? Sai ya ce ai saboda manzo ne. Yanzu kai zan aike ka Kaduna, ka dawo ka je ka kai sako, ka dawo shine ka je na ji labari ka yi gida. Aure kan ban hana ka ba, ban hana ka shan ruwa ba, amma gida shi yasa ar-rasulu laysa lahu baitun in ji shehu. Nan babu Jibril inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina masallacinsa, babu Jibril. Nan ne Jibril yake biyowa yana kawo sako daga sama. Ka san so nawa Jibril ya zo wajen annabi Musa? Jibril mala'ika. Yaushe aka fara labarin Musa cikin Alkur'ani? Farko suratul Baqara, wa idh tasqi Musa liqaumihi. Suratu Ali Imran, suratu Nisa'i, Al-A'raf, musamman Al-A'raf, Yunus, Hud, Shu'ara, musamman Shu'ara, مسمى قصص نتلو عليك شيء طاصي من تلك آيات الكتاب مبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون.
labarin Musa har can kasa izab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka illa wa ahdiyaka ila rabbika fatasha har kasa duk labarin Musa nan da maganar Musa da labarin Musa cikin alkur'ani nan duk gaba daya ka san so nawa Jibril ya zo wajen Musa so 6 1 2 3 4 5 6 timmi inji malam bafalata ne timmi so 6 ka san so nawa Jibril ya zo wajen manzo Allah 20,000 da 6,000 malam tijani ka san ni tun shekara 40 ka san ni ko muna tare ko kana zuwa gidana ka tun da ka san ni shekara 40 zuwa yanzu in ka kirga so nawa ka zo gidana bai kai 1,000 ba ko 800 bai kai ba wallahi an ce Jibrilu yana zuwa wajen manzo Allah har 20,000 har 6,000 sai Ibrahim ya ce ai ko karam larak ya ce wannan gidansa ne kawai sai yasa aka sa masa babu Jibril amma shi manzo Allah bai da dakin matansa kawai in wanda zai girke dauko dan butan nashi da filonsa ya je dakin wane amma shi bai da daki ya ce ta wanda aka aika bai da lokacin yin daki sai na Umar ya taba samun manzo Allah yana kwance har tabarman ya yi tasiri da akan kafadan shi sai na Umar ya ce ya Rasulullah ba za a mana addu'a ba mu samu irin shimfida irin na Kaisar da Romawa da Kaisarawa da kaza menene manzo Allah ya tashi ya fushi ya ce Umar kai baka san ni an turo ni kawai na zo zan yi tafiya in ba da wani sako in wuce ba in yamma ta in wuce me kai ne wani shimfida wani gado mai kyau wani kaza to na gode kai amma kai ne ba ni ruwa da ya juma'a guda biyu ya tafi can ya gina masallacinsa ya zauna shekara 13 insha Allah Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi sahabbai Abdurrahman ibn Auf da kuma Zubair ibn Awam wanda su masu kudi domin kowane mutumin Allah yana da kyau ya samu almajiri mai hali wanda in abun ya rikice ya zo ya yi hidima shi ne sayyidina Abubakar wanda su taska ne kawai na Allah. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu mutane sun zo neman taimako, manzo Allah ya ce kawo taimako, ku kawo a kawo hadiya kawai. Sayyidina Umar ya ce yawa dama na kasuwanci na samu kudi dala zinari 8,000 zan dauka 4,000 wannan tsohon Abubakar wannan tsohon duk abin da aka yi kawai sai ya wuce kowa, amma yau sai na wuce shi 8,000 na samu zan dauka 4,000 na kawo manzo Allah ya kawo sai ya aje sai sayyidina Abubakar ya zo ya bada abin da sayyidina Umar ya bada ya linka shi yace na ba manzo Allah dukiya na da gidana da matana da 'ya'yana da kayana kai ni da kaina ma na ba kaina annabi Muhammad. Kusa abin da yasa aka wannan kisan Alqur'ani ya ce wala tabsutha kullal basti. In kana dukiya kar ka bada duka, kadan bada dan kadan ka bar abinda zaka aje a banki saboda kasuwanci, wani abu a gida na cefani sauran sai ka bayar, kar ka bada duka
me ce fataq'udan maluman mashuran. Shi Ibrahim ya ce ni na fahimci wannan aya al'ata'u idza kana lillah walau a'taita kull ma indaka ma aznabta. Yace kyauta in Allah zaka ba ko ka ba da duk abin da ka mallaka babu laifi a ciki, baka ciki wanda aka ce masa fataq'udan maluman mashuran inda Allah zaka ba. Saboda Abubakar ya ba ku manzo Allah komai na shi kuma manzo Allah bai hana shi ba. Amma wannan maganan kuma namu ne na gida ba na kowa da kowa ba. Saboda shi Abubakar dan hakika ne, shi Umar dan shari'a ne, shi Usmanu dan tarika ne, shi Aliyu majzubi ne. Amma wannan na shiga da kai hakuri na fadai da kawai ni wannan wasa nake wasa nake kar ku dauke shi ba wasa nake da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi Makka ya tafi Isra wal Mi'raj wanda na ambato tazo ya je Baitul Maqdis yayi ma annabawa sallah. Anan zamu dan tsaya minti 5 ayi zikiri, in an gama dan minti 1 2 3 sai a fadi kadan cikin Isra wal Mi'raj yanda Sheikh Ibrahim ya kawo ta, shikenan sai addu'a sai ku sallame ni in koma gida. Allah la ilaha illallah, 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 ya mutu la ilaha illallah. Wanda ya haddace kasidan sai ya karanta kawai tare da ni. يا ممت رسول الله تعالى المقدس الله لا إله إلا الله آمين والأداب أصلا وأساسا الله لا إله إلا الله رسول وأصل الناس ماء وجندال الله فلا إنس في ذاك أماني مؤنسا الله تطور في الأطوال في كل هيكل الله وحتى بدا للناس قرما مقدسا الله لا إله إلا الله وجاء بأمر الله يدعو بشيرا الله نذيرا شكورا ذاكرا ومقدسا الله لا إله إلا الله هذا الله أقواما أنقذوا أدلة الله لا إله إلا الله وضلل قوما قد قالوا وتماسى الله لا إله إلا الله ألا فاذكر الصديق صاني حبيبنا الله لا إله إلا الله فقد أنفق الأموال
محمد أنفس الله لا إله إلا الله وهرول إلى ذكر السراج ملازنا الله لا إله إلا الله وذا عمر الفاروق من لم يوسوس الله لا إله إلا الله والمسك النورين عثمان مالحا الله لا إله إلا الله فقد بدل الأموال في الله منفسا الله لا إله إلا الله وحبي وزير البدر باب علومه الله لا إله إلا الله علي أبي السبتين ليس قلبي الله لا إله إلا الله بجاه رسول الله وصحب جملة الله لا إله إلا الله بجاه رسول الله وصحب جملة الله لا إله إلا الله بجاه رسول الله وصحب جملة الله لا إله إلا الله فنفس كروبي نافس القلب نافس الله لا إله إلا الله صلاة وتسليم عليه بقدره الله لا الله مع الآل والأصحاب ممن تقدس الله عليك صلاة الله ثم سلامه الله وتقبل أمداحي وتقبل من يحكي الله لا إله إلا الله وخير جليس من يردد ذكره الله لا إله إلا الله أحب وطن يشدو بالأمداح لا فيذا الله لا إله إلا الله وقد جاءني يومي من أحمد أنني الله لا إله إلا الله ومدحي مقبول تلقيته نصا الله لا إله إلا الله عليك صلاة الله ثم سلامه الله لا إله إلا الله وأودع أولادي لديك توسطا الله لا إله إلا الله وتشفي بني ربي وتبي له الله لا إله إلا الله أشهدا فلا يرفع بين السفاري في الله لا إله إلا الله عليك صلاة الله ثم سلامه الله لا إله إلا الله أعود إلى شغلي وشغلي شغله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله يا الله الحمد لله يا الله الحمد لله إلا يا الله يا الله الحمد لله إلا يا الله يا الله الحمد لله لله يا الله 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 يا الله الحمد لله يا الله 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 يا الله الحمد لله الحمد لله يا الله إلا يا الله إلا يا الله إلا من بولي إلا من صامي إلا من داشي إلا من نكي
ya mun kare illa ya Allah illa ya Allah alhamdulillah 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 illa ya Allah illa ya Allah اللهم صل على سيدنا محمد آتي لما الحمد لله manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wajen Allah dai wanda ana ce masa aqrabu ilayka min hablil waridi huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin ko ba ka ba to me na zuwa can ina za to shi wannan tafiyan na girmamawa ne tafiyan girmamawa ne saboda manzan Allah ya bashi abin da bai taba fa'auha ila abdihi ma auha kai malam akwai kalimullahi akwai habibullahi habibu ya bi kalimu ya bi khalil من هو الخليل؟ الخليل هو الذي إذا سألك تعطيه ومن هو الحبيب؟ الذي تعطيه قبل أن يسألك شيء أبوكي شيء wanda in ya tambaye ka ka bashi masoyi kuma shi ka ya tambaye ka ma za ka ce ka bashi wannan shi ne bambancin annabi Muhammad sauran annabawa Ibrahim ya ce rabbi shdurni wa bani an na'budu al-asnam Allah ka kiyaye da ni da ayana da jikokina kar mu bauta ma gunki shi annabi Muhammad bai tambaya bai ce kowa ba Allah ne ya ce إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا شيء تطهيرا ما هو الأول يطهركم ده أعلم أما تطهيرا يتركك ويتركك معنى يتركك ويتركك ما معنى يتركك يتركك تركك ندبا شين تطهيرا ندبا تركك وندبا لما قال الله يحتاج الى مكه kafin ya tafi bayan ya tafi ya dawo abu mama ba ta zuna ce muku wani bai yahudi shi ya nuna mutanen mamadina gafa mutumin gucan da sassafe manzo Allah ya tafi ya dawo bai ce kowa komai ba